Assalamu alaikum everyone and welcome to another Hausa English class on integrated literature. Topic din yau a wannan episode din, preposition ne yadda muka yi alƙawari. So me preposition? Nan sai aka dan bada examples ga sanan kuna ganin su to, from, for, at, in da dai sauransu. Yawanci shi preposition yana nuna alaƙan noun ko pronoun da sauran kalmomi a bisa lokaci ko waje ko location dai, ko lokaci ko waje. Yawanci ya fi nuna wa'annan alaƙan tsakanin noun ko pronoun da kuma sauran kalmomin da ke cikin sentence. So sai aka ce nan preposition shows the relationship between a noun and other words in a sentence. To shi preposition yawanci yana alakanta noun din da ke gaban shi ne. Noun din da ke gaban shi ne ba noun da ke bayan shi ba. So in kuka lura yawanci preposition idan ya zo to in akwai wani abu a gaban shi to yawanci noun ne ko preposition ko pronoun. Noun ne ko pronoun. Misali, I saw Shegun at the bus stop. To nan wajen the bus stop din shine noun din. Shine noun din, yana alakanta bus stop da kuma Shegun da kuma inda aka ga Shegun. A ina ne bus stop? At. Mariam put the money on the chair. Chair is a noun. Yana alakanta money da kuma Miriam. Inda aka ajiye action inda aka dauka na ajiye kudin da kuma abin da aka ajiye akan kujeran. The student was sitting near the door. The door is a noun. So yana alakanta kusancin ɗaliban da kuma inda suka zauna. Njideka was talking during mathematics class. So mathematics class shine noun din. Mathematics class shine noun din. Class shine noun din. Mathematics ma is a noun. Amma anan mathematics ya zama adjective saboda ga noun din nan. Shi wannan mathematics yana qualifying class ne, yana ƙara information akan wani class ne. So ga noun da shi preposition yake alakantawa da ita Njideka da kuma abin da take magana. They collected the form from the principal. Principal noun ne, yana alakanta shi form abin da aka karba da kuma su wanda suka karba form din. To sai aka kawo exercise aka ce complete the following sentences with the correct preposition from the box. A dog was dash the table. To za mu iya cewa under the table. Shi preposition yana amfani da abin da yake zai yiwu ne, possibility. In muka ce the dog was in the table ba zai bada wani ma'ana sosai ba gaskiya. Ko mun ce the dog was among the table, wannan ba zai ma bada ma'ana ba kwata-kwata. So the dog was under the table ko kuma behind the table. So kowanne kasa zai yi. It is barking dash the house. So it is barking behind the house ko kuma in the house. To amma ba za ka ce under the house. Under the house ko among the house. Wannan ba zai bada ma'ana ba. The housemaid is dash the room upstairs. So the room ga shi noun din. To me possibility, wani possibility za mu iya dauka na preposition? Za mu iya daukan in. The housemaid is in the room upstairs. To sai aka ci gaba aka ce is Binta dash the prefect. Sai mu ce is Binta among the prefects. Tunda kun ga kalman prefect yana nuna abubuwa masu yawa, mutane da yawa. So za a iya cewa is Binta among the prefects. The boy is playing dash the roadside. Ba za mu ce under the roadside ba ko among the roadside, ba zai yi ba. Sai dai mu ce by the roadside. Wannan shine. Kuma roadside aka ce, kalman side ta shigo, so zai zama by the roadside. So shi preposition yana tafiya da abin da zai bada ma'ana ne. To preposition yana yawan ba student matsala. So insha Allah wannan shine ƙarshen preposition a takaice. Ka kumanta dama mun fara da revision ne. So insha Allah next topic za mu shiga conjunction. Assalamu alaikum.